zai yi wahala ka je ka zagaya ka samu yaro mai shekara 15 da wannan kwanon bara yana wannan baran da ya fara wayo za su koyi shushana ko gyaran za su koyi yankan farce yan kananun talle agogo turare wasu yan abubuwa haka za ka suna yi a fadin arewacin Najeriya da fadin Najeriya gaba daya kai da ma duniya gaba daya ana yawan magana akai wannan abu shine maganar karatun allo wanda wasu suke kira da almajiranci. Wani uban shi bai iya ci da shi ya kasa rike shi yanzu haka in aka je aka yi bara ba ko wani barati ne ke almajiri ba kuma ina so da Allah idan muke program nan ku bincika ku gani shin ko wani almajiri ne in kace ka nitsan kai ku kai ba wasu kuma suke kallon cewa akwai bambanci tsakanin wa'annan magana ta almajiranci ko kuma maganar mabarata a gari ko kuma maganar shi kanshi neman ilimi na addini. Ga kowane malami abinda na dauki baran yaro dole ce idan har malami yana da ƙarfin da zai rike almajirai ko kuma yana samun tallafin da zai iya rike su ko uwayensa na ba da gudunmawa da ya kamata tun ya je baran saboda menene shin sun taɓa ganin malami almajirin da ya girma ya balaga yana bara kuma sun taɓa ganin almajirin da ya yi aure yana ci da iyalin shi da bara sun taɓa ganin almajirin da ya yi aure ya haifi 'ya'ya da bara yake ci da su